Okay guys, ga wasu abubuwa guda biyu da nake ganin suna matuƙar damun wanda suke amfani da wayar hannu musamman Android ko kuma iPhone. So za ga wani lokacin kana cikin amfani da wayarka sai ga an ce maka storage is full ko kuma Android ɗinka ta ce storage ɗinka ya cika. Sai ka rasa me ya cika maka wannan wayar. Ko kuma wani lokacin kana cikin amfani da wayarka musamman wanda suke amfani da Android sai ga application ya fita da kansa. So a cikin wannan bidiyon na tara wasu abubuwa guda biyu da nake ganin suna matuƙar baku matsala. Da haka ku biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon domin ku ga yadda za ku warware waɗannan matsalolin daga cikin wayarku. Ba ta ɓata lokaci ba dai ku zo mu je mu ga wannan bidiyon. Amma kada ku manta da subscribing wannan channel ɗin sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos ina da zarar na ɗora su. Mu je mu kalla. Na farko, free of storage ga masu amfani da Android ko kuma iPhone storage is full ga masu amfani da Android. Wani lokaci kana cikin amfani da wayarka sai ga ta fara maka slow sai ga wannan message ɗin ya fita akan screen ɗinka ya ce maka free of storage ko kuma iPhone storage is full. So wani lokacin ba wai wayar ta kashe ta cika gaba ɗaya ba. A'a wasu viruses ne da in ka shiga wani website ɗin ko kuma wani ya tura maka wani abu ta cikin wayarka sai su dinga makalewa suna zauna maka a cikin waya. Ko kuma wani lokacin wayarka in dai da internet a kanta za ta dinga downloading wasu abubuwa tana maka saving din su ba tare da kai ka so kai downloading din ba. To yadda zaka je ka gyara wannan matsalar shine zaka je cikin settings ɗinka ne kamar haka, sai ka je ƙasa ka nemi inda aka sa applications sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka danna inda aka sa application manager sai ka danna shi. Sai ka nemi wani application ne wanda ya ja maka space on waya sosai haka a ciki sosai. Kamar yadda kuke gani yanzu haka ga Facebook nan yana da kusan 234 MB. So sai in danna wannan Facebook ɗin sai in danna inda aka sa storage sai ka danna clear data da kuma clear caches din nan. So wayannan wasu data ne haka wanda Facebook ya maka saving akan wayarka. Sannan zaka yi duba wasu application din ma bayan Facebook sai ka duba su haka sai kai clearing duk wayannan data din da kuma clearing caches din. Matsala ta biyu, shanyewar caji. Zaga wani lokacin da ka cika wayarka ta cika full kana tunanin za ta yi maka awa 5 ko awa 6 kana amfani da ita sai ga da ka ɗauko ta ko minti 30 ba ta yi ba ko kuma awa 1 sai ga batirin ya ƙare. Sai ka rasa menene shanye maka wannan cajin ko kuma wani lokacin baka yi amfani da wayar ba ma za ga batirin yana raguwa da kaɗan har sai ga batirin ya zo ya ƙare wayar ta mutu ma baki ɗaya ba tare da kai amfani da wannan wayar ba. So ta yadda zaka gyara wannan matsalar shine idan kana amfani da Android zaka shiga settings ɗinka ne kamar haka sai ka je cikin ƙasa zaga inda aka sa about phone sai ka danna shi. So bayan ka danna zaka yi ƙasa zaga inda aka sa software information sai ka danna shi. Sai ga inda aka sa build number sai ka danna wannan su 7. So in ka danna su 7 akwai wani abu da ake kiran shi developer option zai buɗe. Sai ka bayar da wayarka sai ka je inda aka sa system sai ka je can ƙasa zaga inda aka sa developer option. So bayan ka danna shi zaka yi scrolling har ƙasa can sai ka je ka nemo inda aka sa Wi-Fi trolling. So za ka gani kamar yadda kuke gani yanzu za ga an sa Wi-Fi scan trolling haka. In ka duba ƙasan za ga an sa reduce battery drain and improve network performance. So sai ka kunna wannan. Da zarar ka kunna shi sai ka zo ka yi restarting wayarka. So bayan ka yi restarting wayarka batirin ka zai dinga rike caji sosai. Kafin mu je matsala ta uku, idan baka yi subscribing wannan channel din ba, ka daure kai danna subscribe yanzu, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan ka manta ka danna like a wannan bidiyon domin yana ƙara mu ƙarfin gwiwa kawo muku sabbin videos irin wayannan masu amfani sosai. To matsala ta uku da nake nan tana matuƙar ɓata wa mutane rai musamman ma wanda suke amfani da Android shine za ga wani lokacin kana cikin amfani da application misali TikTok ne ko kuma Facebook ko kuma YouTube kana cikin kallon bidiyon ka ko wani abu kake yi haka a ciki sai ga application ɗin ya fita da kansa ba tare da ka kashe shi ba. So wannan matsalar na tabbata tana matuƙar takura muku sannan kuna yawan samun ta akai-akai wani lokacin. So yadda za ka gyara wannan matsalar shine in kana amfani da Android za ka je ka buɗe settings ɗinka kamar haka sai ka yi ƙasa ka nemi inda ka sa applications sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka je inda aka sa application manager sai ka danna shi sai ka je ka nemi application ɗin da yake mutuwa bayan ka kunna shi. Misali a wannan bidiyon Chrome ne yake mutuwa. So da ka danna shi za ga inda aka sa first stop sai ka danna wannan first stop ɗin. Bayan ka danna sai ka danna storage sai ka danna inda aka sa clear caches. Bayan ya gama clearing wannan caches ɗin sai ka danna inda aka sa mild storage shi ma zai buɗe. Sai ka je inda aka sa clear all data sai ka danna shi. So bayan ka danna duk wani data na kan wannan application ɗin zai sauka sannan application ɗin zai cigaba da yin aiki. Ga wayanda suke amfani da iPhone ba su cika samun kalar irin wannan matsalar ba, don haka idan kai ka samu irin wannan matsala a iPhone za ka iya restarting wayarka ne sai ka cigaba da amfani da ita. Matsala ta hudu shine overheating, ma'ana wayarka ta dinga ɗaukan zafi sosai. Wani lokacin za ka kana cikin game a waya ko kuma kana kallon movie ko kuma in ce kana kallon wani bidiyo haka a Instagram ne ko a Facebook sai ga wayarka ta ɗau zafi, musamman wanda suke amfani da iPhone daga iPhone 8 zuwa ƙasa za ga wayarku tana ɗaukar zafi sosai. So mostly abin da ke kawo wannan matsalar shine wani lokacin za ga
kai baka updating na wayarka ba amma kai updating application, so zaka dinga sa wannan wayar taka tana collide ne da application din nan saboda update din nasu bai zo ɗaya ba, don haka zai dinga sa application yana sa wayarka ta yi zafi sosai. So mostly in kana son ka cire wannan problem din shine duk lokacin da wani update ya fito na waya ka dinga kokari kana yin updating wayarka akai-akai, sannan kana updating application da kake amfani da shi, sannan duk wani application da kake ganin yana nauyi sosai wanda wayarka ba ta iya dauka ba ko kuma version ɗinta bai kai ba, kakai forcing ka ce dole sai ka dora wannan application akan wayarka. So wannan shi kaɗai nake ganin zai iya solve maka wannan problem ɗin. So idan wannan bidiyon ya burge ku ko kun amfani da wani abu ko da kaɗan ne a ciki, kada ku manta ku following sannan ku like, sannan ku tura 'yan uwanku da abokan arziki domin kowa ya amfana a cikin wannan bidiyon. Bisalam.